Assalamu alaikum ƴan wannan masala barka daga tashar Justice House TV. Idan kana kallon mu ne a YouTube kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa sannan ka zaɓi all mun gode. Sannan ka yi share domin ƴan wasa amfana. Kuma kada ka manta da alamar like domin like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Idan kuma kana kallon mu ne a Facebook to ka danna mana alamar follow sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan ka yi mana like domin ƴan wasa amfana kuma ka manta da share a tabbatar da an danna alamar share. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zamu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku ko wata sabuwar fasaha ta al'ajabi. Yanda screen ɗin wayar kana lafiya lau za ka bi ka canza shi ya kuma kamar ya fashe domin kada a cuce ka ko wurin siyarwa ko wani abin da ya kamata haka nan. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yanda bidiyon yake. Da farko za mu fara nemo abinmu kamar haka. Za mu ga ina yake. Da ɓata lokaci ba zan aje muku link ɗin wannan application ɗin a cikin comment section ko kuma a nan sama za ku gashi insha Allah. Da ka shigo cikin application abu mafi muhimmanci da za ka yi shine ga wani wuri ne da aka rubuta ready. Shi bai da wahala wani application ɗin sannan baya da data kwata-kwata bai zai wuce MB 6 zuwa MB 7 ba. Sannan shi wannan application ɗin abin da ya ƙara burki da shi abin da ya ƙara bani farin ciki shine kwata-kwata baya buƙatar ka ce ka nuna mashi alawa ka sai ta wannan ka sai ta wannan kai wannan a wannan baya buƙatar haka nan. Kana shigowa kawai kowa ya kalla da kyau ga wani wuri ne da aka rubuta ready kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi da hannunka sai ka rike wayar ka da hannunka sai ka girgiza ta kamar misali kamar haka. Kun gani ko yanzu in kuka lura ga wata alama nan ta bayyana kowa ya kalla. Yanzu mun cewa kamar alamar wayata kamar screen ɗina ya lalace. Idan akwai abin da baka so a gani ko kana jin kunyar wani to ga hanyar da za ka yi. Idan kuma kana so ka shirya a misali sai ka sake dawowa kamar haka. Ina application ɗin ga yana sai ka zo kuma daidai nan wurin ina ka rubuta more cracks sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa da ka taɓa kana girgizawa shi kenan sai ka riƙe wayar ka da hannunka sai ka girgiza ta. Kana girgizawa shi kenan ka yaɓa shi. Da fatan an fahimta. Kwata-kwata ba shi da wahala shi wannan abu. Da ka girgiza ta shi kenan za ka kun gani ga sunan ya ɓace. Idan kana so ka canza mata alama kana shigowa cikin application ɗin kana da ka taɓa rage da hannunka sai ka minimize sai ka girgiza ta. Kun gani ko gashi na sa. Idan kuma kana so ka shirya sai ka taɓa daidai nan wurin da ka samu cracks kana taɓa shi kamar haka. Sai ka minimize sai ka girgiza ta da hannunka sai ka girgiza ta da ƙarfi kamar ka girgiza ta da hannunka kaga ya cire. To wannan shine hanyar da ake bi domin a sauya wa screen na waya fasali. Ok mun gode kada ku manta da alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa sannan a zaɓi all ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kuwa. Mun gode. DJ Sauti and the Big.